Muna godiya kwarai da wannan al'amari da ya yi muna wallahi. Haka Allah ya saka mashi da alheri Allah. Dangane da magana kuma ko bai zo ma kamfe ba ya mun gama mun kamfe. Mai sola sat mai sola sat kai ba mai sola ba mai masallaci sat mai masallaci sat da iko Allah muna nan kan bakan mu ba gudu ba ja da baya ba gudu ba ja da baya 4 times in Allah ya da 4 times da iko Allah 4 times 4 times mai sola ya wuce mai sola yanzu mai masallaci insha Allah to yawa masallacin da ya tausaya ya kawo waɗanda kayayyaki don a da aikin da masallaci Allah shi mashi albarka Allah shi ya shi dukiyar shi kuma Allah shi ƙara ninka masa ita ninkin bane shi alhamdulillah haka ake so ba tsammani ko kaya an kawo bayan muna tun mutane masu amfani da shuni masu ɗan abun su daina abin da muna bin Allah su wanga ba Allah cikin dare ya zo soke kayan ga ba ko ba tsammani mu da mun abin da kawai albishir suka kayan asoki kamar daga sama wallahi Allah shi mashi albarka mun gode duk kuma abucin ci gaba na kasar da ya sa mashi albarka Allah ya sa mashi albarka Allah kuma ya tabbatar da alheri kayan shi Allah ya tsare masa alhamdulillah mun gode kwarai mun gode kwarai bara a kira shi to amin da girman Allah shehu okay fa bari bazin ne masu kira suna rasu na yi me sola ya yi ai yawa tura cewa mai sola ya gode injini babu shehu gaskiya ne malam sani to abun murna ne abun murna ya samu wallahi kuna kawai gari an gasu kenan wallahi malam me zaka ce akan wannan sunan da muke tare da shi yau wai alabi rojo abu ne na shawa ne masallaci